Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanku da dare, sannunku da warhaka. Barkanku da kasancewa tare da mu a cikin wannan channel ɗin namu mai suna Al-Yaqin Online TV. Duba ga yanayin da ainihin ɗalibai da kuma yawancin masu sha'awan yaren Larabci suka tsinci kansu a cikin wannan lokacin, suna son su yi magana da Larabci, amma kuma ba su san yadda za su yi ba, ko kuma wani ma yana da kalmomi ya san yadda zai yi magana amma sai ga yana kunyan yi. To magana ta domin Allah, yaren Larabci yare ne mai sauƙi ƙwarai da gaske, kuma yana da daɗin ya ishi mutum alfahari a ce ya iya magana da harshen ma'aiki Sallallahu Alaihi Wasallam. To duba ga haka ne sa wannan channel ɗin mai albarka ta ga yiwuwar ta ɓullo da hanyoyi da kuma dabaru za ta rinƙa koya wa ɗalibai ko kuma masu ra'ayin yaren Larabci hanyoyi da kuma dabaru yadda za su yi ainihin magana da Larabci, ko kuma wanda suka iya yadda za su ƙara ƙwarewa, harshensu ya ƙara gogewa a kai. Saboda haka in sha Allahu za mu rinƙa gudanar da karatu kenan, ko kuma a ce dabaru a ranakun ainihin Litinin da Juma'a in sha Allah. Assalamu alaikum.